To wani tonon asiri bayan mutuwa ɗaya daga cikin jaruman da suke gabatar da shirye-shirye a cikin shafukan sadarwa. Duk da dai malamai sun ce idan mutum ya mutu, to kamar yadda aka rufe littafinsa na ayyukansa, to ya kamata sauran al'umma su ma su rufe zantattukansa in dai ba zantattukan alkhairi ba. To wani abin ana yi ne saboda abokan mu'amala da wanda ake abin tare don su ma su hankalta. Abu na farko ba za a tona asiri bane da niyya a tozarta ta ko a ja mata wata masifa a lahira ko dan mala'iku su dauka a cigaba da mata wata mummunar shaida. A'a, za a faɗa ne saboda waɗanda suke cikin shafuka su ma suke aikata irin waɗannan abubuwan a yanzu haka su hankalta. Na farko dai cire password a cikin waya babban al'amari ne bayan mutum ya mutu, kuma gashi ana so a goge dukkan abubuwan da ta aikata a cikin wannan shafin nata babu dama. Idan an yi rasto ɗin waya ma wancan akawun ɗin yana nan yana cigaba da aiki, kuma mutane suna cigaba da ɗaukar bidiyoyin suna cigaba da yaɗawa. To wannan ma wata matsala ce mai zaman kanta. Sannan kuma sun ci gaba da roƙo ga waɗanda suka mallaki bidiyoyin nata ma a cikin wayoyin nasu, ma'ana waɗanda suke saukewa suke mallaka da su goge. To wannan bayani yana zuwa ne a daidai lokacin da muke so akwai wanda abin yana burge su ba su fara aikatawa ba. To ya kamata su ga illarsa da matsalolinsa, waɗanda kuma suke aikatawa su ga abin da ya faru da ita. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don cigaba da ganin abin da yake faruwa a Kannywood. Saboda kafin haka ma mun ga izina akan jaruma Maryam Yahaya, wanda da dama jarumai suka guje ta a lokacin da ta kanjame ba ta da waccan lafiya. To wasu jaruman sai an yi rashin lafiya kamar yadda aka sani har za a ce an yi kankarar zunubi, wanda kuma mutuwa ce takan iya zuwa mutuwar fuji'a ta farar ɗaya. Ku kasance tare da mu ta hanyar danna subscribe da ƙararrawa don cigaba da ganin abin da yake faruwa a wannan masana'anta.